Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum, wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Matar Mamman, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar kararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Daga nan na saki raina, muka ci gaba da zama. Ya ɗan gyara na kwana biyu kafin kuma ya koma ruwa, ya fara halin nasa a wannan karan ma kamar wanda aka ƙara wa ƙaimi, don abun har ya fi na da. Akwai ranar da Na'ima ta kira ni a waya, muka gaisa. Ta ce, don Allah Salman yana gidanki? Na ce, kamar ya? Ta ce, yau sati ɗaya kenan bai zo gidana ba, kuma baya ɗaga wayata. Don Allah idan ya zo ki ce masa ina neman shi, a kwance nake, ba ni da lafiya. Na girgiza kai, ina tausaya mata. Na ce, wallahi Na'ima, ni ma yau kwana 10 kenan ban gan shi ba. Irin wannan yawon nashi fa ya saba tun kafin ya aure ki, dama haka yake yi mini. Shi yasa ko yanzu idan ya tafi ya bar ni, ba na zargin yana gidanki, don haka ke ma ki daina zargin yana gidana. Ta ce, to na gode. Ta kasa kiran. Sai na ji a jikina kamar ba lallai ta yarda da ni ba. Ƙila ta yi ta zargin yana gidana, yana kawo mini kwananta. Yanzu ashe ita ma har ya gama amarcin, ya fara gwada mata halin. Sai tausayinta ya kama ni, tunda ita ba wata sana'a take yi ba. Idan ya barta babu abinci, ya za ta yi? Ga gidanta na haya da wasu mutanen, ƙila ana can ana gulmarta. Haka Allah ya ƙaddara mana, sai dai Allah ya kawo mana ƙarshen abin. Ko na ce Allah ya kawo mini, tunda ban sani ba ko ita bata gaji ba. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Salman ya ƙaro wulaƙanci, ni kuma ciwo na sai gaba yake yi. Kullum cikin ciwon mara nake, ina ta yawon asibiti. Yanzu kasuwanci na ma na daina, na jingine a gefe. Ga karatu na fa ban fasa ba, har lokacin ina zuwa Sa'adatu Rimi. Ga koyowar da nake yi ya zama na Salman abinci ma ya daina ajiyewa, sai dai na ci da kaina. Wani lokacin ina da abinci babu kuɗin cefane. Tun maƙotana ba su fahimci halin da nake ciki ba, har suka gane idan suka yi girki sai su aiko mini. Sai da ta kai kuɗin motar zuwa makaranta ma ya fara gagarata, sai dai mijin Hajiya Hadiza ya bani 1000 ko 500. Na dai zama kamar wata almajira, har kunyar shiga maƙota nake wallahi. Ga baƙin ciki ga ciwo, sai na dinga ramewa kamar kuɗin guzuri. Na yi zuru-zuru da ni, wai a hakan ma 'yan matansa ba su bar kirana ba. Yanzu kam kowa kirana ma yake yi. Na daina damuwa, fata ma nake su shigo mu raba wahalar tare, kamar yadda na san. Zuwa yanzu Na'ima ma ta ɗanɗana taji, tun ina ɓoyewa mama halin da nake ciki, har na buɗe mata komai. Ta shiga damuwa sosai, ta kira shi, ta zaunar da shi, lallami da komai akan wannan matsalar. Amma wallahi babu abin da ya canza. Mama ta ce idan ta gani tsorata take yi, saboda ramar har wani ta yi mini muni suka bayyana akan fuskata, suka maye gurbin kumatuna. Ana wannan ƙadamin ne ciwo ya matsa mini. Nan aka ce sai an sake yi mini aiki, an cire fibroid ɗin. Abin ya takura mini, ya dame ni, musamman da likitocin suka faɗa mini har hana haihuwa yake yi, ko kuma haddasa zubewar ciki. Haka aka sake mini aiki, aka cire shi ba tare da Salman ya nuna wata kulawa ba. Na koma gidanmu na jinyata, na gama na koma gidana. To daga nan fa kuma na magaryar taƙewa, da na duba na ga kamar fa ba ni da wani sauran amfani a wajen mijina. Na rasa wani kalar zama muke yi, na rasa me yasa ya ƙi sakina. A ranar da ya dawo gidan kuwa, ya zo da cefanensa da fara'arsa kamar yadda ya saba. Na birkice masa, ta inda na shiga ba ta nan nake fita ba. Na ce wallahi sai ya sake ni.
sai ya sake ni zai bar gidan nan. Ya ce ai shi aure ma yanzu ya fara, bai ga dalilin rabuwa ba, haka ya tafi ya bar ni na ci kuka na more. Wata ɗaya ina bin kanshi ya sake ni yaƙi. Wata rana na yi lami, wata rana na yi ta tsiya, amma a banza wai an mintsini kakkausa har na fara zargin ko dai har da aikin wannan dahuwar tattabarar da na yi ta ci. To a ranar da na kai ajin ƙarshe dai ban yi shawara da kowa ba, na tashi na bi wajen aikinsa. To ranar ina kwance ina jin yunwa, ga shinkafa amma komai babu, ballantana magi da barkono. Gas ma ya ƙare, ballantana na dafa shayi ko ruwan bunu ne na sha. Na gaji da shiga maƙota cin abinci, don haka na yanke wannan shawarar. Wasu daga cikin abokan aikinsa sun san ni, don haka suka tare ni muka gaisa. Na shiga farfajiyar station ɗin na saka a kira mini shi, duk da ba sani ma na tabbacin yana nan ba. Sai gashi ya fito yana kallo na da mamaki a fuskarsa. Na haɗe rai ina miƙa masa hannu na ce, Salman ka rubuta mini takardar sallama ka bani yanzu anan, ka sake ni. Na gaji don ban ga amfanin ci gaba da wannan rayuwar ba. Kamar yau ya fara jin kalmar daga bakina. Ya ce saki? Na ce ka sake ni. Ka mayar da ni bazawara ba? Ni ba mata aure ba, gara na san zawarci nake yi da wannan zaman mara amfani. Lalura ta same ni ina gidanka, amma ka kasa bani kulawa. Kullum cikin ciwo nake. Na gaji, don haka ka sake ni. Na ƙarasa magana da ƙarfi, wanda hakan ya ja hankalin mutane wajen. Wasu su biyu suka zo suna tambayar abin da yake faruwa. Shi dai ya yi shiru ya ƙi cewa komai. Ni kuwa na ce ku faɗa masa ya sake ni. Na gaji. Wannan da kuke gani ba mijin zama ba ne sam, ba shi da kirki sam. Sai ya tafi ya shafa kwanaki bai dawo gida ya ganni ba. Ya mayar da ni kamar wata almajira. Dama haka aikin naku yake? Ko haka kuke yi wa matanku? Na ƙarasa a tsawaice kamar su suka yi mini laifin. Suka fara ƙoƙarin sasantawa. Nan fa na ce wallahi Salman, ko me za a yi yau ba zan kwana da igiyar aurenka a kaina ba, don haka ka sake ni. Har yanzu ya kasa cewa komai. Zuwa yanzu mutane sun fara taruwa ana kallon mu. Na ce, Salman idan kai ɗan halak ne cikin uwarka da ubanka, ka sake ni. Alama magana ta dake shi, sai ya jinjina kai ya ce to shi kenan. Ya shiga ciki. Fatan da na yi kuwa shi ya tabbata. Ya fito riƙe da farar takarda ya miƙo mini na karɓa. Na ware ta na ga ni Salman Abubakar na saki matata Zinatu saki ɗaya. Bisa buƙatar ta, farin ciki ya lullube ni. Na linke ta na juya na fice daga wajen. Na faɗa muku daga wajen aikin nasu titi kawai za a tsallaka a je gidanmu. Sai na kasa tafiya gidan. Kawai na koma can gidana na nemi waje na zauna. Hawaye da na fi zaton na daɗi ne suka zubo mini. Wallahi sai nake jin kamar an kunce mini wani da baibayi wanda ya hana ni sakat a rayuwata. Na furta alhamdulillahi. Ku yi wa Zinatu uzuri, tabbas mai haƙuri bai iya fushi ba. Ka kiyayi kai mai haƙuri bango, wallahi idan ya komo kanka ba za ka ji daɗi ba. Na ɗauki waya sai kuma na fara tunanin wa zan kira na faɗa masa aurena ya mutu. Mama ko baba, shin za su so hakan? Yanzu idan suka yi mini faɗa suka ce ya mayar da ni, ya zan yi? Kawai sai zuciyata ta raya mini na yi zamana na idda a gidanta, yadda zan koma gidanmu da cikakken yancina. Babu zancen kome. Na yarda da shawarar zuciyata, don haka na yanke haka ne zai faru. Sai yanzu da na natsu na tuna da yunwa nake ji. Gidan Hajiya Hadiza na ci abinci. Ban faɗa mata aurena ya mutu ba a ranar ba. Na koma gida da daddare ina shirin kwanciya, sai gashi ya dawo gidan. Fuskarsa babu yabo babu fallasa. Ya ce, ba na sake ki ba? Na ce, ka sake ni. Ya ce, to me kike jira? Ba ki bar gidan nan ba. Na ce, zaman idda zan yi kamar yadda addini ya tanada. Ya ce, to ina bin shi kuɗaɗe, kun san dai ba a rasa bashin mata da miji, musamman idan mace tana sana'a. Don haka na ce masa, kafin na gama idda ina so ga tattaro duk kuɗin
da nake binka ka bani. Ya ce to, sai ya fice daga gidan. Washe gari da safe a gidanmu na karya, na yi sa'a rana aka yi albashi, na siyo kayan abinci na ajiye, haka na fara gudanar da iddata cikin natsuwa. Idan Salman ya bushi iskarsa sai ya zo ya kawo mini kaza ko tsire har da kilishi da omo da sabulun wanka, sai kuma ya rago wani abu daga cikin kuɗina ya bani. Na karɓa na rubuta, da haka ya dinga biya na har ya gama bani kuɗina. Na lura jikinsa duk a sanyaye yake. Ni dai kullum addu'a nake yi Allah ya nesanta zuciyarsa da tunanin mayar da ni. Maƙocinmu, wannan ogan nasu a wajen aiki, shi kaɗai na faɗawa aurena ya mutu, ya zaunar da mu don sasanci. Na ƙi sauraron shi, na ba shi haƙuri, na ce ba zan koma ba. Ya yi iya ƙoƙarinsa. Na ƙi yarda. A ƙa'ida ita idda jini uku ce, don haka ba dole sai mace ta yi wata uku cur ba. Hakan ne ya faru da ni. Cikin wata biyu na yi jini biyu na kammala iddata. A ranar na ji daɗi sosai don ta tabbata na yi wa Salman nisa. Na rabu da ƙaya, sai na ji kamar an sauke ni wani ƙaton dutse daga ƙirjina. A ranar na kira shi na faɗa masa na gama iddata. Yau da alamun mamaki ya ce, ban gane kin gama idda ba. Yau dai wata uku kenan da rabuwar. Akwai sauran wata ɗaya kafin ki gama iddar. Saboda haka ki ma sani ni yau na mayar da ke. Na ce jini uku ne idda, ba wata uku ba. Saboda haka ni dai na gama, babu wani zancen komai. Ban maidu ba. Ya katse kiran. Da daddare sai gashi ya zo tare da DPO na wajen aikinsu. Da wannan maƙocin namu suka zo, wai sun zo sasanci ne. Na yi haƙuri na koma ɗakina. Na faɗa musu ni fa na gama idda. Na yi musu bayani yadda nake yin iddata. Duk sun gamsu. Amma sai Salman ya ce zai ba da sadaki a sake ɗaura auren. Wallahi sai na ji kalmar kamar sukar mashi. Na ce dukanku nan ina matuƙar ganin girmanku, ko babu komai duk kun haife ni. Na so a ce zan yi muku biyayya, amma lamarin ba na gyara ba ne. Rabuwa sai ta fi zama alkhairi. Yadda annabi ya bar duniya, haka na bar auren Salman insha Allahu. Suka kaɗa suka raya. Ni kuwa na yi tsayuwar gwamin jaki akan ƙudurina. Haka suka haƙura suka ba shi haƙuri. Tare suka tafi. Ni kuma na koma cikin gida. A ranar ya kamata a ce na tafi, amma sai na kasa tafiya. Na rasa me zan ce idan na je gida. Sai na ƙi tafiya har sai da na ƙara sati ɗaya. Sannan Salman ya kira baba ya faɗa masa ya sake ni. Na gama iddar har na ƙara sati na ƙi barin gidan. Baba ya kira ni ya ce haka ne? Na ce haka ne. Ya ce to maza na tattaro kayana na dawo gida, kan na sake na ƙara kwana a gidan nan. Nan take na tashi na hau shiri. Baba ya sanar wa mama, sannan ya saka a gyara mini wani ɗaki inda zan zauna. Ɗakin ba a cikin lungunmu yake ba, inda ƙaninsa yake zaune ne. Yanzu ya tashi daga gidan, ya zama na babu kowa a ciki. Har kuka na yi wajen rabuwa da 'yan barikinmu. Mun yi zama na amana da ƙaunar juna, ga taimako. Suna kuka ina kuka. Muka yi sallama. Na koma gida ina jin zuciyata tamkar ruwan ƙanƙara. Kayan da aka kai ni gidan aure da su ban manta da su ba. Su na saka har da mayafi. Ina tuna sanda aka kawo ni ina farin ciki. Ga shi yau na bar gidan ina farin ciki. Dama da zan baro barikin ba ni kaɗai na taho ba, sai da suka rako ni. Mota biyu suka yi da mazajen ƙawayena. To a wajen shiga motar akwai wata maƙociyata da nake ce mata Anty Halima. Ita ce ta ce dole sai motar mijinta zan shiga. Ta ce sai na shiga gidan gaba. To masu sauraronmu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Mun gode.